Ya, an gano. An gano. Alhamdulillah. A'a, wato dai, in rabo ya koka. Walaikum salam. ‘Yan mata? Ina wuni. Lafiya da ana lafiya? Lafiya, kalau. To ya gida ya kokari? Masha Allah, masha Allah. Dan Allah ustaz ba ko kuɗi na nan ba. Bihalillah kuɗi? Wato ainihin ni da in rika kuɗi ko in gasko na hi karfi sati daya. Ban san yadda na zubar ba kuma tsakanina da nan hanya ne kawai na zo na wuce. To, Kuma na ga ka wuce ina ce ka gani. gaskiya to amma kin san hanya ita ai ta jama'a ce. Kuma ni dai nan to kin san kila ba ni kadai na wuce ba. Kai ne kawai kai shatin layin da na bi. Subhanallahi wato ainihin dai kina so ki ce dai na taka sawun barawo kenan. To gaskiya ni ban gani ba. Wato gaskiya ki yi kokari da ki kara dudduba. Wato ainihin ni kin gane ni nan? Wato ba da daukar tsintuwa. Wato saboda daukar tsintuwa nauyi ne fa. Dole sai ka gano mai abu. Saboda haka gaskiya ni ban gani ba. In dai Allah ya sa an dace to muna addu'a kuma za mu saki cikin salati. Allah shi kyauta. Kuma na iya ne amma ba rabona bane dan Allah. Kai haƙuri kar ka ji ba daɗi. To da ba ya ce ai tawakkaltu ala Allah. Wato Allah ainihin zai iya baki dubin su ba? To Allah ya sa a gane ba? To Allah shi kyauta. Yawwa. Ummi lafiya na ga kina yin dube-dube. Wallahi ne wanda kuɗi na na zidda. To ai ko yanzu nan naga ustazu ya wuce kin tambaye shi. Yace baka ɗaukar tsintuwa haramun ne. Ustazu da kike gani da tare yara ƙanana da bin kwararo lungu-lungu 'yan yara ƙanana in ya gansu kwace yake. Shi ustazu? Shi ustazu ne. Abin da ya ce min ya ce shi ɗauke tsintuwa shi in ya gani ma wucewa yake. To ƙarya yake in gaya miki tara ƙananan yara bai kwararo lungu-lungu ya agwagi bai bari kaji bai bari hatta in gaya miki ko me kika yadda in dai ustazu ne ya ɗauka bai bari. Ustazu? Ƙwarai kuwa. Yanzu yayi haka. To mu bi shi. Yanzu lahiya na ga kuna ta sauri kuna ta yin haka. Wani nake ta duba kuɗi tayar da kuɗi kuma bayan ustazu ba wanda ya wuce. Ustazu? Ƙwarai kuwa. Muke maganin shi mu zai zan kama. An kuma, wallahi an kuma. Kai ka ce da yau isa a tata. Yayi. Ka boki. Sana gawa. Ustaz, subhanallah. Malin kai azumin duwa hasanan wuya ka zo ka shakure ni. Ummi, ya na gaya miki. Ya na gaya miki. Ya ce min baya tsintuwa in yayi tsintuwa ma baya dagawa. Baya daukar tsintuwa ya ce. Baya daukar tsintuwa. To dan mu baka ta. Kawo hadin ka ba. Ina dadawa. In na gari ina dadawa ha. Ba duban bace wannan. Shine me wando? Ya ce min baya daukar. To kin gani ga dubun. In fa ne gari ina bayarwa nace yarinya ga kimin kaharu. Ustazu